alaikum. A bani ban da sho. A bani ban da sho. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam. Ina za ka ji haka? Juyowa za ka yi ka haɗa idonka da nawa magana za mu. Kai tsaya da Allah tsaya ka saurare ni. Ba kai bane Alhaji Kamal dan garin nan? A'a ni. Raina mun ni ba kai bane ka raina hankali. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Layin dai ɗaya ne. Littafi ɗaya muke karantawa da kai. Ni ba suna na Jazuli. Kamar yaya Jazuli dan Allah ka kare na mun hankali. Ina gaci. Jazuli. Ke suna na Jazuli gwala bane. Piko. Har shi nake dauka. Action. Ka dalla ka kare na mun hankali tsaya malam wani irin Jazuli. Shekara da shekaru suna ta aiki da zamu daga baya. Gaskiya ne amma dai wannan wiki ki gani ke gaba ya zama yayi ki ba amma an ce bari ba da daki yana da aure sai ka ce da Mama ta ce ba kuma ka san irin sayan da nake son mama ya za ka faɗa haka ko ba ka son zuwan ta ne Mama ta ce fa ani wallahi in dai ta zo ba ɗakin da zan dinga kwana in ba tare da ita ba ta can da ba da ita ne ke kwana ba gaskiya ne amma dai ai dai yawa dai da yau take dai ba ta so ta kwana ai gunnan ba amma dai akalla yanzu ko kwana ɗaya ta yi ai ba matsala ba ne maman tawa ta zo ta yi kwana daya ta bijan wallahi ba zan yarda ba ai wallahi ne mama in dai ta zo na in shekara nawa za ta yi muna tare kuma ɗaki ɗaya za mu dinga kwana kai ka sani ko ka je ɗakin ka je ka kwana ni na kwana ni ina tare da mama mai laifi ne to dai shi kenan dai ba komai ba matsala Allah ne ya kasa lafiya fatan mu da Allah ya bashi lafiya warware to yanzu abin da nake so zan fita akwai mutanen da za su yi tafi na za su kaddamar da shi to da haka da kusa zan je ran gaya da su Allah ya wai da to sai na da Masha Allah. Suna ka sako ni. Wai Sera bidiyo yake wallahi na gama tatso kyauna jira ne ke ga kafto murmushi nishadi dinga dariya yawwa aha Juya ta? ita ce kai ita ce sun da wata fa za ka dauka nan aiki ya kawo yawa ga bidiyon ba ya sila baka wani abu
Ya kai ta tsaya. To, ina ganin ka. Ya yi hoton haka mai tsawo daga keyboard ne ko daga controller?